Me da Allah kun zo kuna sarki ma akan wannan motar nace ina so ni ita na kama kuma na riga shi zuwa yace duka yake waye riga zuwa cikin ku ya riga ni zuwa amma ni duka na kama gaba daya ni mutum wannan nake so kai zaka bada fashi da a ni bazan iya ba ni zan bada bakwai kai zaka bada bakwai motoci na kaje a ni bazan kara ba gaskiya ka tafi can kaje ka ba zan kara ba gaskiya ni talaka banza zan iya kara ba na kama su duka wannan kai ka kama wannan kai ma ka kama wannan kai ma na kama wannan Hello, salamu alaikum. Raka dai da wannan ne ko? A gidan mahauka ta nan. To wallahi tallahi ga mutanen ku mun tara muku jengimga sunan Empire.